baki sai ka shiga da su daki ko daga yan mun ka dawo to ko daga yan mun ka dawo me ya gare mu na kana sa mutane waka ka sani ko suna jin to in suna jin wani an mishin su bauta wani ka bauta wallahi ni ba ina magana gaske Allah tunda ke ga abin ga dai kowa yau in kai na da tsoka ai warkar ta sun ka to Allah ko yi aniya ku ta mutai to in jin kun samu ɗan abin da kun wannan hura kamar sha iyaka cikin to hura kun ka sha ko to yayi Allah shi in ha haka ma an samu karuwa na ga abin ganin karuwa alhaki ba abinda za a yi kanwa tun za ana aka gyara ba sai an dawo ba ki kwance wata akuya mai turke mai ƙarfi da mun dawo sai a karma doki nan to shin ka tabbata za ka samu doki wai shi wai a zani na gidan kyaftin kiro in samu doki shi ya bai iya bayan doki ko sarkin noma ba hagu a to ai kayan shi ba ko da doki ya harka ba ni san mota ne ka samu abinda aka in ni samu mota da kyaftin kiruwa sai in sai gidan makwabta sai a yanko min titi na nan ne har bakin kowar daki koko Allah sa mu sa duk wanda bai da kuɗi yin gwada mai suni kam Allah ya sa Allah ba da sa'a Allah dai shi ba da sa'a amin ya Allah